Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nasir Abdulrashid, ɗaya daga cikin ɗaliban GCC Academy wato gida Crypto Course. Da farko dai ina so na mika sakon godiya ta zuwa ga malamina, mentorna, yayana Sayuki. Da abin da Sayuki ya yi min ko wani yayan nawa ba zai yi min shi ba gaskiya. Ina godiya sosai da irin kokarin da aka yi da ni. Ake cikin yi ma yanzu haka. Don ko da yaushe a shirye kake sa da an sa wani kuskure namu ko kuma wata tambaya da muke shirin tambaya ka amsa ta. A shirye kake. Muna godiya sosai sai Allah ya saka da alkhairi. Saboda gaskiya a lokacin baya ina cikin duhu sosai kafin Allah ya haɗa ni da kaisa. Domin na fuskanci ƙalubalola iri-iri wallahi a cikin wannan space na crypto kafin Allah ya haska mun ta dalilin GCC Academy. Saboda gaskiya tun lokacin da tun can baya ina da burin daga na iya trading amma ban san ta inda zan fara ba sa. Yau ni ne a Facebook wurin kallace gobe ni ne a YouTube, jibi ni ne a TikTok wurin sacin wayar yadda ake koyar crypto. Amma kuma na rasa makama saboda kowa da nashi irin tsarin. Dan babban abin da ya fi halar da ni ma a cikin wannan yanayin rashin support. Ya kasance ga al'amari wanda kake so ka koya ko kuma kake da burin koyon shi, ya kasance kana da wanda zai rinka guide ɗinka akan shi. Ta yadda ko da kai wani mistake, kai wani kuskure akan shi, za a iya ma gyara, an nuna ma kuskuren ka akan al'amarin. Sabanin YouTube, sai dai kawai ka ta kallo. Baka da damar misali ka je kai practice wani wuri. Za ka yi din, amma kuma kana baka da tabbacin shin yayi abin ko bai yi ba. Amma matuƙar kana da wanda yake kula da kai akan al'amari irin wannan, to insha Allah tafiyarka za ta je yadda kake bukata. Allah zai taimake ka akan abin, ka fahimce shi yadda ya dace. Sabanin kallace na YouTube ko TikTok, gaskiya na fahimci kuskure na wurin nan sosai. Idan kuma ka zo wurin asara, gaskiya na yi shirme sa. Kawai da na je na samu 'yan canji na 5,000 10,000 sai kokarin canza su zama USDT a tura min ta Bybit. Kawai sai fara yawace na wai ni trader. Da na ga wani dan coin nan ne ya dan yi kasa da irin 2%, kawai sai yi kokarin wani shiga cikin shi ba tare da wani bincike ba ko wani analysis ko ni wancan lokacin wallahi ban ma san wani analysis ba malam, ban san wani analysis ba wallahi. Wai trading view ma ni ban ma san wai me ma aka da ita ba, sunan trading view ban taba ji ne ba, amma ni ne ka kokarin wai jewa ina sayan coin. Kawai ni abin da na sa raina da na ga shi da 2% lokacin dagawa shi ce wato malam over confidence ta aiki, wannan over confidence bias ta aiki. Amma yanzu kan sai mu ce alhamdulillah mana, alhamdulillah ci gaba na ganshi sosai wallahi sanadiyan GCC Academy. Nasara kuma ina cikin maganin ta yanzu haka wallahi alhamdulillah. Dan wallahi ban taba tunanin wai za a zo ranar da ni Abdulrashid Nasir zan nemo coin yanzu in yi duk wani bincike da zan yi akan shi, in yi analysis din shi, in shiga kasuwa da shi, har in samu almost 200% riba malam. Wallahi ban taba wannan tunanin ba, amma sanadiyan GCC Allah ya share ma hawaye na, Allah ya saka da alkhairi malam. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara gode ma Allah, nake ƙara gode ma GCC. Allah ya ƙara ɗaukaka, a yi maka karatu cikin tsanaki, cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, ta yadda ɗalibi zai fahimta, zai gane abin da ake nufi ba tare da hayaniya ba ko wani kame. Babban shawara ta ni dai anan kan masu irin burin shiga wannan space na crypto ko kuma burin koyo, ya kamata a ce sun yi karatun ta nasu akan wurin da za su kai kansu gaskiya. Kada ka ji ka kai kanka wurin da za a kayyade ma lokaci akan abin da za ka koya. Kawai misali masu ɗiba irin wata ɗaya batch da an yi wata guda shikenan an gama da wannan batch ɗin, za a watsar da a ɗauko wani batch a yi wata guda da su shikenan ba tare da kai a cikin abin da kake so ka samu ba. To gaskiya ya kamata mutum ya maka karatun ta nasu sosai. Babban mafita shine ba wai ina abin nan ɗin makarantar mu bane, gaskiya babban mafita shine GCC. Wallahi GCC alkhairi ne, ka yadda mana ko ma wani ne Allah. A GCC ne za a rike ɗalibi na tsawon wata da watanni, ba wata ɗaya ba wata biyu ba wata uku ba. Ana koyar da ɗalibi har sai ya tabbatar da shi kanshi, ya tabbatar da tabbas ya iya abin da ya zo koyo, ya samu abin da yake nema. Kuma irin maganar sharewa, komi daɗewa ka komi iyawarka malam Sayuki ko da yaushe a shirye yake da ya karbi wani wata tambaya taka ko wani kuskure naka domin a gyara ma. To a matsayin ka na wanda yake so ya koyo irin wannan al'amari, gaskiya irin wannan wuri ne ya dace da kai bawan Allah wallahi gaskiya. Anan zan dakata. Allah ya ɗaukaka GCC, Allah ya ɗaukaka mai ita, Allah kuma ya ƙara taimakon mu gabaki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi sa.